Domin ƙirƙirar lambobin sirri ko password mai ƙarfi, to ka bi waɗannan hanyoyin. Na farko, yin amfani da lambobi da kalmomi da alamu wajen sanya password yana ƙara ƙarfin password ɗinka. Yin amfani da manyan harufa da ƙananan harufa tare da gwamutsa su da lambobi da alamu na iya ƙara inganta ƙarfin password ɗinka. Na biyu, ka guji yin amfani da kalmomi gama gari ko gama garin kalmomi wajen sanya kalmomin sirri na password. Wannan kuwa ya haɗa da jimloli da kalmomin gama gari. Misali, mutum wajen sanya password sai ya rubuta password ko ya rubuta website ko ya rubuta birthday. Wannan duk mutane da yawa suna yi. Sunan unguwa ko sunan garinku ko number wayan mutum. Masu fashin na'ura za su iya canka ko tsinkayar waɗannan kalmomi cikin sauƙi domin gama gari ne, mutane da yawa suna yawan amfani da su.